Wannan ne bidiyo na 4 inda muke koya mutane forex trading step by step. Inda a previous lecture muka introduction to MetaTrader 5 muka yi yanda ake bude demo account. Inda a wannan bidiyon a cikin MetaTrader 5 akwai abin da ake cewa pips. Menene shi pips din? Shine hanyar da zai baka daman ka gane tashin kasuwa ko karewan kasuwa. Yanayin tafiyan kasuwa kenan, kuɗi kaza ya tashi da percentage kaza ko kuɗi kaza ya kare da yanayin percentage kaza. So kamar yadda kuka sani, in muku example in ce menene shi kan pips din, shine ce muku kawai shine ake auna tashin kuɗi ko karewan kuɗi da shi. Ba muku example yanda ku gane dalla. Kamar a normal life, awun da muke yi na faɗin waje ko nisan waje muna yin shi da kilometer, centimeter ko millimeter. So amma a forex trading ana lissafa wannan awun ne da abin da nake gaya muku wanda ake cewa pips. So menene shi kan shi pips din, kuma ya ake ganin shi a cikin chart yanda zaka gane wannan pricing ya tashi ko ya sauka. So kamar yadda kuke gani akan system dina, ga nan wajen wasu nambobi nan inda nazo jin nan gashi nan wani nambobi sun yi blue wanda baƙin line ne yake tafiya, shine ake cewa pips. For example wannan wajen da nake taba ba ni taba muku shi sosai ku gan shi. For example wannan wajen ga wani layi nan baki wajen nambobin nan, price yana nan wajen yau da gobe an jima ko wani lokaci zaka iya gani yana tashi kamar haka nambobin suna karuwa, ko kuma da yana nan wajen kaga yana sauka. So wannan nambobin su ake cewa pips. Adadin su ne zaka gane pips kaza ne ya karu, kaza zaka samu a wannan trading din, ko kuma pips kaza ne ya sauka, kaza zaka rasa a wannan trading din. For example, mafi yawancin mu muna amfani da waya ne, so ba muku example da waya ko kuma yanda za ku gani da waya. Ka dauko wayanka a gashi nan ga meta 5 ɗinka, kawai kana shiga cikin meta 5 zai kawo ka kamar haka. For example wannan currency da yake na farko nan wajen inda aka sa euro USD, za mu je mu trading euro USD kuma mu ga price ɗinsa inda za mu gane wannan currency tashi zai ko karewa zai, kuma idan zai tashi pips kaza ne zai karu, shine target din da muke yi, kuma pips kaza za mu yi risking a wannan trading din. So sai mu zo mu taba kan wannan euro din, so gashi nan sai mu open chart. So kamar yadda kuke gani, so wannan a cikin MetaTrader 5 blue din nan su ne ake ce musu candlestick, wanda za mu zo mu bayani akan su. Kamar yadda kuke gani kala biyu ne, akwai ja akwai green, wanda ake cewa bearish da bullish, wanda za mu zo akan candlestick book din da za mu koyar, candlestick bible din da za mu bayani akan su, kowa ya fahimci menene. So yanzu dai muna magana akan price ne, yanda yake tashi da yanda yake karewa, da yanda ake gane lissafin tashin sa ko karewa. So wannan wajen ga wasu nambobi na anan gefe su ne ake cewa pips, kamar yadda na gaya muku. Kun ga wani layi nan guda daya wanda shine ainihin farashin inda yake a wannan lokacin, wanda in ka ce zaka sai wannan abin da ake cewa euro ko USD, zaka yi buying ko kai selling, za a siyan ma ne a wajen da yake farashin nan, wanda a wannan nace muku akwai inda broker suke caji, wanda su ma za mu zo muku explanation akan su. For example yanzu wajen nan ga nambobin na hawa suke da sauka, amma ya fara da 1.1659 sai yake canjawa ya ƙara waye ya ragu ya sauka. So wannan shine pips. Sai ya zama na kana expecting ka shiga kasuwan nan a nan wajen sai kake expecting daga ina za ka fita. Misali ka shiga kasuwa a nan so nake muku step by step gwari yanda kowa zai fahimta. Kamar nan wajen da yake gani a ce shine SL naka, nan kuma shine TP ɗinka. So nawa ne pips, nawa ne tsakanin nan zuwa nan, kuma in ya zo nan nawa za ka samu. Idan ya dawo daga nan ya dawo nan ya hitin SL naka, nawa ne za ka rasa, wanda za mu zo muku explanation akan SL da TP. For example dai yanzu a wannan abin ne so gane kawai ana auna tafiyan kasuwa ne da menene, wanda idan market nan tana karuwa shine pips din ku yana karuwa har ka je inda yake targeting. Idan yana raguwa haka je inda zaka fita daga kasuwan. So a wannan pips akwai abin da ake cewa Pipette, akwai abin da ake cewa pips. Menene Pipette, menene pips? Kamar yadda kuke gani a cikin wannan wajen, cikin wayan nan nawa ga wasu nambobi nan na ƙarshe, na can ƙarshe, ba nan na farko ba wanda ya fara da 1 ba, wanda ya fara daga can ƙarshe. Kamar nan ba gashi nan ba 6 wane ne sai 0, to jiran nan da ya zo na ƙarshe can ƙarshe su ne ake cewa Pipette. Nambobin kuma da suka zo bayan kafin wannan nambobin su ne pips. Ban ƙara nuna muku su yanda za ku fahimta. Kamar anan wajen kamar anan wajen da kuke gani ga wani hoto nan bayan dauko shi da muku da shi sama, dan buɗa muku shi. Wannan wajen
gashi nan wannan wajen bayan yi makin nashi, wannan wajen da ya fara da yellow din nan inda aka sa Pipette a ƙasa inda yake yellow din nan, sai na ja muku shi za ku yi maki, za ku gane shi inda ya kamata. So ban sa muku wannan aro akai, wannan wajen gashi nan inda na dan taba shi inda ya zama yellow din nan, gashi nan an sa Pipette ko, to wannan number na ƙarshe za ku gan su yalaye anan, kawai an musu indicating da yellow ne yanda zaka fahimci abin, inda ake ce musu sune Pipette. Wannan kuma da aka musu da baki din nan, gashi nan anan wajen an musu da baki shine pips. To Pipette din nan ne yake taruwa yake komawa pips. Duka wannan nambobin da gan su da yawa duk pips ne, amma ba sa zama pips sai Pipette ya karu. Duk Pipette daya ba zai taba zama pips ba har sai ya zama Pipette 10 tukunna shine zai zama pips daya. Pipette 10 shine pips daya. For example a nan wajen da kuke ganin da aka sa tu din nan, wannan na saman inda pricing ya fara da 160.89 sai 2 ko, to 2 din nan in ta koma 3 4 5 6 7 8 9 tana Pipette dinta tana tsallakawa 10, so kun ga za ta ƙara anan kenan. 1 din 10 din zai ta ƙara anan, nan zai dawo 0, wannan yalan zai dawo 0. To kun ga 9 ce a wajen, maimakon ya zama 10 sai dai ya koma 100, so kun ga anan wajen kenan zai koma 160.900. kun ga an samu ƙarin pips ɗaya kenan. Haka idan wajen nan, for example wajen nan da ya fara da tutu ƙarshe, ko ce ƙarshen shi ya ƙare da tutu, idan wannan 2 din ta zo ta kuma 3 4 5 6 7 8 9 tana zuwa za ta haura ƙarin namba ɗaya, to nan zai koma 3, sai kuma nan ya koma 0. kun ga an samu ƙarin pip ɗaya kenan. Pipette 10 ne yake zama pips ɗaya, fatan ka gane me yake nufi. Pipette 10 ne yake koma pips ɗaya, wanda zamu zo mu lissafi da loss side yanda zaka gane duk position ɗaya idan ka bude pips nawa ka samu, nawa ne ka samu a wannan kasuwa, kuma nawa ne kai asara a wannan kasuwa based on tafiyan pips, wanda duk tafiyan da yake yi akwai irin loss side da ka bude, wanda zamu zo mu explanation akan loss side, wanda duk pips ɗaya idan ya karu zaka iya samun dala ɗaya pips ɗaya. Akwai loss side da ka bude aka samu dala 5, akwai loss side da ka bude aka samu sen wani abu, wanda duk zamu zo muku bayani step by step. Kamar yadda na muku bayani, wannan yalan shine na ƙarshen nan shine Pipette, sai guda 10 ya haɗu yake koma pips. Dan ya koma pips kamar nan yanda ya ce kunan shine wajen baki, to wannan bakin shine pips. Kun dai gane me yake nufi, Pipette 10 shine pips ɗaya. Wannan shine ƙarshen lecture mu na 4 inda muka explanation akan pips, wanda a next lecture za mu bayani akan loss side, lab rate da sub rate, yanda broker kenan suke samun kuɗi wasu abubuwa. Dan baka telegram channel din mu, ka tabbatar ka yi join telegram channel din mu, domin zai baka daman ka samu wani knowledge da hanyoyin da zaka bi wajen kai ma ka zama profitable trader. Duk wani information da ya kamata mu fitar, insha Allah za mu fitar da shi a next lecture. Allah ya taimaka ya ba mu sa'a. So wannan shine yanda ake lissafin Pipette, yanda yake komawa pips da yanda ake calculation nashi. So yanzu abin da ya kamace ka je ka ɗau biro da takarda ka gwada wannan lissafin, ka tabbatar ka iya shi. Lissafi ne mai matukar muhimmanci, wanda idan ka mai da hankali kuma formulan gaba ɗaya ba wani abu ne mai wahala ba. Allah ya ba mu sa'a.